rana guda aka ware ka cokam wadda aka bada ita ga madahai bambaɗawa masu faɗa girman rasulullah. Amma a wannan ranar so ake duk wanda ya zo ya waƙe mana mahaifan manzan Allah, ko sayyida Amina ko sayyidina Abdullahi, masoya da zakirai da ƙara'ai da waliyai da sha'irai. Ga ranar ku za a yi wannan taro ne a ranar Alhamis gobe kenan 9 ga watan 5 wanda ya daidai da 1 ga watan Zulqa'ada. Sannan za a yi wannan taro ne a unguwar Hausawan Mandawari ta cikin jihar Kano, layin gidan mai unguwar Hausawa a cikin makarantar Sheikh Abdullahi Sika. Sannan an shirya walima gagaruma wadda za a ci a sha a yi wadaƙa saboda farin ciki da waɗannan mahaifa da ba su tamka, mahaifan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara mana san manzon Allah, Allah ya sa a yi taro lafiya a tashi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.